Da yawa mata gaskiya suna kuka da rashin zaman maza a gida. Kuma akwai laifin maza akwai laifin mata a ciki. Laifin maza shine sabawa kai da wani abu a waje haka sidda ka sabawa kanka da wani abu wanda zai sa ka shiga rayuwar iyalinka, shine saba ciya sai ka kai dare a waje. kuma wadan zaren ba karatu kuke ba wani sana'a ba ce, ba wani aiki ba ne, kawai hira ce. kaga wannan sabawa kai wannan laifi wannan illa ce. ka sabawa kanka abin da zai takura wa iyalinka. idan ku daɗe wannan da yake tana da nasaba da neman abincinsa, to nan kuma iyali sai su uzuri. ko nan inda yake zuwa majalisin nan ne ubangidan harkarsa yake, kuma a nan suke lissafin kuɗaɗe ko bayani. to ka yi wa iyalinka bayani cewa zaman nan fa da nake da kuke gani bangaren kasuwa ta ne ko bangaren sana'a ta ne ko bangaren samuna ne, kaga za a gane. yawa in wani dai abu muhimmi ka sanar da iyali, idan ku ba muhimmi ba ne ka muhimmantar da su. a nan shine laifin su maza, rashin bayani da kuma tarewa da sabo da abin da ba shi da wata muhimmanci shine zaman majalisa. laifin mata kuma ko kuma gazawa su ba dole ya zama laifi ba, takaita mata shine wasu matan kawai so suke namiji su ce masa da Allah ka daina zama majalisa ka dawo gida, amma da zai gwada rana ɗaya ya dawo to da sai ya gwammace zama majalisa da zamansa a gidan. in dai har zai dawon wani ba sai ya gwammace koma majalisarsa, saboda a majalisarsa ana ba shi dariya, a majalisarsa ana sa shi nishadi, a majalisarsa yana barkwanci, a majalisarsa yakan iya koma gefe ma ya natse shiru da a majalisar da yake sama. kenan akwai ban dariya, akwai barkwanci, akwai hira, akwai nutsuwa da yake samu a majalisarsa da dandalinsa. to ba za ka iya hana shi waɗannan ba sai kin samu masa da su a gida. me kika samu masa na raha, wace hira kika tanada a yi da shi, wani barkwanci za ki masa, sannan wace nutsuwa za ki ba shi. wannan shi ne haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.